hana gare datti da alfaharin talaka. Baba Buhari dodar. One to tell ten. Baba Buhari dodar. Su kuma 10 to tell azar. Baba Buhari dodar. Mun ci zaben. Baba Buhari dodar. Buhari ya ci zabe. Baba Buhari dodar. Sai baba. Sai baba. Baba Buhari dodar. Su jangwala kwada na kar. Buhari dodar. Kula yayi bi babu wanwar. Buhari dodar. Zama wani sakwata an yi sintir. Buhari dodar. Babu wan kuma ba kanintir. Buhari Su dodar. kola an gaza kulhu wallahu. Buhari dodar. Su kola an fadi. Baba Buhari Ga dodar. atika ta tara batun bir. Baba Buhari dodar. Buhari ya ci zabe. Baba Buhari dodar. Injiniya mun tare gaishe ka. Baba Buhari dodar. Tare da kasa girman bashi. Dodar Baba Buhari dodar. sai baba. Sai baba. Baba Buhari dodar. Buhari dodar. Baba Buhari Ga dodar. Dr. Abdullahi Dambabba. Diji. 1 to 10. Baba Buhari dodar. Me hana karya da tijo alfaharin talaka. Ke kuban kidan zabin talaka. Baba Buhari Zabin gida hukunin talaka. Baba Buhari dodar. Bari mun rike bangaren ka. Baba Buhari dodar. Buhari dattijo. Baba Buhari Ai. dodar. Buhari wallahi. Baba Buhari dodar. Wallahi Allah sun mutallahi. Baba Buhari Insha dodar. Allah bi iznillahi. Baba Haka Buhari sai mun ga bayan dan magautan. Baba Buhari Hayya dodar. na kashe nan. Baba Buhari Sai kai dodar. ta ko za ka sauka. Baba Buhari dodar. Baba Buhari dodar. Hayya yemi ko sun ba ta dodar. Baba Buhari dodar. Dodar a APC. Baba Buhari Bata. dodar. Haka sai ba. Baba Buhari Kai. dodar. Baba Buhari dodar. Haka yayin su jangwala kwada na kar. Baba Buhari Karshen su kola su yi wanwar. Baba Buhari Su zuna yan bi babu kenan. Hai, da bangaren zigidar suna nan. Baba Buhari Yau dole ya ibi babu kenan. Baba Buhari Da shi da zubo da na sauwatan nan. Baba Buhari Yau ba kanin bawan hakan nan. Baba Buhari Sai ba Buhari dodar. Baba Buhari Na deli kai kuma ya kai ne. Da kai ka da wani bangare ne. Ko dan a bata ruwa. Baba Buhari dodar. Na kai a kwaci. Baba Buhari Su kona har sun fara kwaba. Ko kulhuwan ma bai iya ba. Baba Buhari Ba dodar. guda uzin yake ba. Baba Buhari dodar. Baba Buhari wallahi. Baba Buhari dodar. Buhari dodar. Baba Buhari Idan makiyanka suna ta kwaba. Sai dai mu gode ilahu rabba. Baba Buhari An taba ka ba zai bari ba. Baba Buhari Injiniya mun ta riga ta ga. Baba Buhari Ta dodar. riga kasa kirkwalin bashi. Baba Buhari Dan kai da kowa kai yake yi. Dan kai ka rusa shirin barayi. Haka Buhari dodar. da shan Allah uwaye. Baba Buhari dodar. Buhari dodar. Baba Buhari Zaɓin talakawa muke yi. Haya birni da ƙauye kai suke yi. Baba Buhari Dattijo masu kuɗin suna yi. Baba Buhari Bale kuɗin gwata kai yake yi. Baba
1 to 10. Baba Buhari dodar. Injiniya mun tare gaishe ka. Baba Buhari dodar. Tare na gasa girman numfashi. Buhari ya ci zabe. Sai baba, sai baba. Baba Buhari dodar. 1 to 10. Me hana ƙarya dattijo alfaharin talaka. 1 to 10. Layin talakawa na zaba. Baba Buhari. Wanda ba su shushe ina suke so. Baba Buhari. Masu yankan farce suna so. Baba Buhari. Har masu faci shi suke so. Baba Buhari. Baba leburori kai suke so. Aya! Kuma birkilolin masu nasu. Baba Buhari dodar. Kani kai ma aka yi suke yi. Baba Buhari dodar. Har dodar. Baba Buhari Ni na rike samun mahauta. Domin na zola idan magauta. Baba Buhari Ka yan yi wani yala sun ba ni kyauta. Baba Buhari dodar. Ma direbobi makauta. Baba Buhari dodar. Har dodar. Baba Buhari Yan keke na da kai suke yi. Aya! Don masu hayi masu na yi. Baba Buhari Ga masu tasi kai suke yi. Baba Buhari Niyata ba su amince. Baba Buhari Daga masu tanka na kwatance. Baba Buhari Sai babu, sai babu. Baba Buhari Ga 'yan tirela sun fi dodar. Har masu jifa masu na. Baba Buhari Kuma 'yan tireda ba su yi dar. Baba Buhari Shi 'yan da ko kai za su zafa. Baba Buhari Masaki mai san al'umma ba. Aya! Buhari Baba ɗalibai kai za su zafa. Baba Buhari Har malamai baki suke ba. Baba Buhari dodar. Har dodar. Baba Buhari dodar. Har ya ci zaɓe. Baba Buhari Mu gangara layin matasa. Kaya! Dattijo ka garwar matasa. Haka! Buhari dodar. Haka! Buhari Har ma da dattijai a gasa. Aya! Buhari Matan mu har da maza kuce sa. Buhari Birni da ƙauye ka ci gasa. Haka! Buhari dodar. Har ya ci zaɓe. Hai! Gatan su mai kosai da waina. Hai! Har ummu mai waina tana yi. Baba Buhari Buhari 'yan shayi suna yi. Masu yano da gyaɗa su kaiya. Hai! Har 'yan balangu da masu tsire. Da masu kifi kai suke yi. Buhari Buhari kai yadda bake so. Hai! Zan doke dangwala ba da kwanso. Buhari Kowa ya ce kula ta zai taso. Haka. Yan gwalla na kishin ka baba. Hai! Kai Ahmad Musa ya zaba. Ga Shehu Abdullahi mun saba. Don masu kwallon kafa sun karba. Iji yan gidan solo suna yi. Buhari yan solo suke yi. Zan so ku taka rawar masoyi. Yawwa, fara dodar. Hai, hai, an gaishe ku yan solo. A gaida yan solo. Da yan garaya da masu gurmi. Har masu kuku ma iyami. Kai, su bu Buhari babu. Kai, fara dodar. Ga mafarautan bangaren mu. Haya, da masu busa kaho mutanen. A sa kiɗan gangi a samo mu. Masu kalambu masu na layi. Sai ba, sai ba ba. Yan fim na gane wuri suna yi. Sun dau Buhari farin masoyi. Oye, wallahi. Sarki Ali Nuhu ma yana yi. Fara Adamu zango na yi. Fara dodar. Mai da bai taushe na yi. Da mai sana'a masu
shi muke yi dan auta yana layi Allah jikan ibro masoyi wayo ibro abokin ya Allah jikan sabon zuwa ya sai da shi muka fara ya riga yi Buhari Nura Hussein na yi ga Isma'ila nan na abba baba abba kallahu na yi Jamila na kudu kai take yi haya Fatin makawo kai take yi gangaro fannin mawakan babanci ne duk da shi ake yi da isa haka korin zaman tsari ala Buhari yake muna yi ga yan sharif Umar yana yi Ado Isa gwada na yi haka Tijjani Nauna da Marguna yi dan zaura baba Buhari zai yi kai tun mawakan masu na yi na kudin da ma na arewa na yi Buhari ya ci zabe 1 to 10 yawa kuma 10 to 10 azan yara kanana za ku duba murna suke da zuwan ka baba Buhari ya gurgun ta zamba na kwase profesa aya yayyo ba sai mai malabu ni haka dara ba sai dan ladi nau kwanta haka ina addabawa sun bu bindo yami abauci ki fara da kwando gawa mu badar ne namu a jalbilato mun bula da haka Kaduna sai malam Kano ta gandoji ka tunna sai mata walla masari zamfara goguna ya ci zabe a sakwata mun dau Ahmad Ali da ake ku ba kudi kyau ku dodar in na ga komai zabu lolo haka nan sarawa na mu ya samu abin da wai Allah ku gwarzan mu a fara gogai ta samu haya da fara ebi Buhari dodar injiniya mun tare gaishe ka mun tare sakir na Buhari da juga gwarzo na gwamna masari ka taka ga kuma wani cutar 10 daga ta babba a gaida Abdallah ga shugaba ko kuma jagora na kungiyar mu ta wani cutar 10 jigo na baba Buhari dodar baba mai alkalami na can Bauchi Allah ji kan shi rahamshe shi alkalami na Buhari kun san shi ga kwalkwalo na Buhari nawa shi kan Buhari yake kurewa 1 to 10 kuma 10 to 12 os Didi Dr. Abdullahi Dambo 1 to 10 injiniya mun tare gaishe ka tare da gasa girman numfashi har ya ci zabe sai baba Me hana
fatan na raye da shi na yarda har wanda ya mutu kan zuwa na Allah ka sa ahali sahabbai da shirba na rike bangare na ka sa na ka mutu gani har babu faru ba zan bari ba su kola amfani na bangaren namu haka rara akwa shi ne inkiyar tamu mu ko agoba Buhari ne namu dan shi yake kishin kasar tamu waye ja da Buhari a damu dan shi yake kishin iyalan yaya da jikoki abokan gatan su baba Buhari kun kamu wallahi don maki shi yaki mu dan shi nufin gyara yake wani ba hadi ya dana ba jangwala kwada na kar ban samu kokai kyan mayaki Buhari dole mu ringa doki gatan talaka uban saraki Buhari dole mu kuna baki Buhari wallahi ka taimaka tun ma da kaki ko yanzu kai ka kawar da cirki daddi da kyakkyawan mayaki sai dai barayi ne suke ki ka sa talakawan ka doki rabi da ma kauye suna buga ba bisa kuskure ba su jangwala kwada na kar muna da hujjoji muhimmai zan so mu dan taba bangaren mai kun san da dare bar ta taimai yin buki shi ma ana mai kyawun zaton da ƙasa take mai ya kyautata mana bangaren mai yau ga matatan mai muhimmai sun fara ta ce mai mushama muke da mai muke hakan mai an bar mu wai muke sayan mai Buhari ayyuka muhimmai musamman matatar man muke mai kai bangaren sace kudin mai tun faru wannan ne da mai da masu sace mai kaza mai yayi maganin su muna yaba mai shi ne ministan bangaren mai tun kan mu girma ake yaba mai ya san dukan sirrin wajen mai komai ya zo baya bace mai kaga dan haka ne muke mai kawar zato ba su rufe ba jangwala kwada na kar gangara fannin manoma ga tambaya zan wa manoma waye ya ware kudi kaso 10 ya sa a noma dan ya kankama wa ya kawo muku injinan noma na zamani a raba wa al'umma wa ya kawo taki na noma ya sayar kudin sarrafin 10,000 waye ya ba da kudi ga al'umma dan noma shinkafa da alkama tun daga nan noma ya kankama da magani da iri a alfarma idan kai manoma su ake bawa amsar ku in haka ne cikin kima idan dole baba Buhari ne na wasu ga dangare ba jangwala kwada na kar wannan tsaro ko ban faɗi ba ba za a ce masa ya gaza ba Buhari babu abin da bai ba dan tabbatar da tsaro kudu ba ban manta 3 shekara ba a lokacin hadarin mazai ba da Buhari yanzu nan ya duba bai bar arewa da makudin ba
gaba. Ba su kyale layin bankuna ba, ba makarantun jami'a ba, ba firamare da sakandire ba. Gida-gida aka kulla gaba, kuma babu yaro babu babba, mata da yara kankana ba. Sai sa ta boy na zamba, dan bai hana mana mutuwa ba, da an cire shi zuwan ka baba. Tilas mu goda zuwan ka baba, idan ba ka bar mu a matsala ba. Yau masallatai in ka duba, ba an rage musu martaba ba. Har coci-coci idan ka duba, ba a sanya mummunan cikin ba. Yau ta wuce jiya in ka duba, da bai yi abin gudu ba. Su jangwala gwada na kar. In tattalin arziki ka fuskanta, yau ta wuce jiya yanzu ga data. Kafin zuwan ka kasa ta salwanta, ƙorar zamba ko kwabo nata, yan kasa kowa ya gigita, tsoho ya karɓi kasa ya rene ta. Yau gashi ta zauna da gindinta, Najeriya ta amsa sunanta. Sun gina akawun don rage sata, Buhari ne ya haɗe shi don tsafta. Fanni na noma ya cire tuta, inda kiwo zaman banza ya gigita. Dan yau manoma ke sayan mota, an kulle boda ko ina tsafta. Dan arziki na kasa ya sansaita, mu ci da kanmu hakan ya cancanta. Yau ga kasa na amsa sunanta, zuwan Buhari kasa ta inganta. Ba dole abu da bazar Buhari muke ba, su jangwala gwada na kar. Sai bangaren gana lafiya ma, fata na alkhairi ake ma, fatan ba kowane bangare ma, magunguna ba sa katse ma, kuma likitoci na yaba ma, kaya na aiki su nema, ga hakunan su kana biya ma. Fannin wuta murna muke ma, dan kai kake mana albishir ma, wuta ta mambila an gama ma, saura gidan kujera ma al'umma. Fata mu rabbi ya taimaka ma, fara rabbi ya ja da kwana ga abun gudu ba, su jangwala gwada na kar. Yaki da cin hanci ku lura, dattijo ya ci uban tsakera, rashawa da cin hanci ya tunkara, sai ya kashe mana su mura. Shi taimaka wa ƙasa ya tura, a kaɗe barayi ɗauki dora, ƙasar yake ta yi allura, don ci gaban manya da yara. Buhari mu ya kai wa kara, har kudu za mu tsaye, ba san kai yake ba, su jangwala gwada na kar. Idan ta fannin tituna ne, nan za ku gane kana da zane, ko sarkin ayyuka ne, ku dan biyo ni kaɗan mutane, titi na karkara ko birane, ta ko ina aikin ake ne, ya ce a kammala duk hakan ne, wani wa'adi ya ba mutane, yan kwangila aiki a zane. Kano Abuja ku mutane, da Abuja Lagos ma hakan ne, tsari ya san kwata kyan budodar ne, da Kano Tiyola dukkan su zane, da Kano Tubar na abun fahar ne, da
Kano dukan suna ma hakan ne. Baba Buhari ne. Wannan arewa nake nufi ne. Baba Buhari ne. Dan har a can kudu ma hakan ne. Baba Buhari ne. An ba da manyan tituna ne. Baba Buhari ne. A ga masu inji Buhari ne. Baba Buhari ne. Bandi na hanyoyi hakan ne. Baba Buhari ne. Faru ko ta ina yana yi. A gadiya muke ba. Baba Buhari dodar. Su jangwala kwada na kar. Me hana ƙarya dattijo alfaharin Ga talaka. titunan jirgin kasan mu. Baba Buhari Ta dodar. ko ina yau za su samu. Baba Buhari Da dodar. Abuja Kaduna gurin zo mu. Baba Buhari Da Kaduna ta Katsina iriyar tamu. Baba Buhari Da Kano ta Katsina ma fa zai kai mu. Baba Buhari Kano ta bar na a yanzu fatan mu. Baba Buhari Buhari ko ta ina ya karbe mu. Baba Buhari Ga Legas Abuja ma ana samu. Baba Buhari Ga bangaren jirgin sama namu. Baba Buhari Kafin Buhari ya zo su rude mu. Baba Buhari Da an kashe shi a yanzu to ga mu. Baba Buhari Ga iyawan Najeriya namu. Baba Buhari Zai fara aiki yanzu mun samu. Baba Buhari Buhari ka zama ginshiki namu. Baba Buhari Sadi ka fi gaban magautan. Ba ƙarya nake ba. Baba Buhari dodar. Su jangwala kwada na kar. Me hana ƙarya dattijo alfaharin talaka. 1 to 10. Baba Buhari daudar. Su jangwala gwada na kar. Bai hana ƙarya da da alfaharin talaka. Baba Buhari dodar. Su jangwala kwada na kar. Me hana ƙarya dattijo alfaharin talaka. Baba Buhari dodar. Me hana ƙarya dattijo alfaharin talaka. 1 to 10. Mai hana ƙarya da alfaharin talaka.